domin samun sababbin komedinmu na ɗan mama ku tafi YouTube channel ɗinmu. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura za ku kalla. Ɗan mama comedian naku ne. Mun gode. Siriri ya koma, kaji guda goma, akwai ni da loma, deep loma, saurayin Khadija, saurayin Khadija, saurayin Khadija, saurayin Khadija. Dan lukuti lukuti, lukuti lukuti, dan lukuti lukuti, lukuti lukuti, dan lukuti lukuti, lukuti lukuti, dan lukuti lukuti, lukuti lukuti. Ina ji da wannan wahalar zaka zo ka ga mu wasu kaji goma. Allah nake in gama wankin nan, garin kwaki ne da ni ba siga. Ba ka zo kana ga mu wasu kaji goma. So ka dauki akwatin ka wahun banza kawai, akwatin ta kawo ba lallai a samu. Cika to sai asibiti, Freddy hada ta da kwai, shine komai daidai. Gashi sun shigo daidai, ni fa na fi son ga